A yau na yi tattaki har izuwa gurin da babban jirgi wato jirgi iban kaya da ake kira da cargo ya taba faduwa a jihar Jigawa dake arewacin kasar Nigeria. Kimanin shekaru 28 da suka gabata a karamar hukumar kirikasamma a kirikasamma ma a wani gari da ake kira da Kaban inda kasar wajen ta kasance kanwa wanda hakan ya sa masana suka ce tsakiyar yankin karamar hukumar ta kirikasamma gabaki ɗayanta kasar wajen ta kasance kanwa misali tafkin mekin tare da kuma bayan garin Bilanceri sai wani bangare na gefen garin Likori daga bangaren Busuku waɗannan garuruwan dukkanin suna tsakiyar karamar hukumar kirikasamma inda wani sashe na kasar wannan garuruwan ya kasance kanwa akasar mutanen dake wannan karamar hukumar Mangawa ne garin na Kaban gari ne dake a ƙarƙashin karamar hukumar kirikasamma dake a masarautar Hadeja a shekarar 1995 a watan Disamba ana tsakiyar sanyi a ranar watan Litinin tsakanin sallan magriba zuwa sallan isha'i jirgin na cargo wato babban jirgi na iban kaya ya fadi a yamma da garin Kaban a cikin fadama kimanin tafiya kilomita 4 zuwa 5 tsakanin garin da inda jirgin ya fadi wannan jirgin na cargo dai an ce ya taso daga Saudi Arabia cikin tak da kayan yan kasuwa wanda silar faduwarsa ya sa wasu daga cikin mutanen wannan yankin yin arziki wasu kuma suka mutu kasar wannan wajen baki ne kamar yanda kuke gani idan aka ce jirgin cargo wato babban jirgi ana nufin jirgin saman da aka tanada domin jigilar kayayyaki shi wannan jirgin na cargo baya daukan koda passenger kwaya daya face matukansa da injiniyoyi a lokacin da wannan hatsarin na jirgin sama ya afku a wannan garin da Kaban an samu pilot daya wato matukin jirgin da ya rasa ransa sai daya kuma da ya jikkata a cewar mutanen garin nan na Kaban a lokacin da jirgin ya fadi a cikin dajin dake cike da fadama sun ji wani babban kara da tunda suke ba su taba jin irin wannan ba hade da wani haske mai haskakawa kamar yanda bulaman garin ya sheda mini bayan wannan kara mai rugugi da muka ji sai muka ga wani haske babban haske yayi haske da to lokacin da muna zaman mafoki duk mun kaɗu mun rasa wannan abu kuma ba wani gari da yake yamma da mu don haka banda wannan garin kirikasamma headquarter na karamar hukuma ke na kirikasamma ke mun dauka kuma mu a namu tunanin muga hasken nan ko wata mota ce a kwanta can ta bugi wani ko tanka ne ta ba zai mai fadi yayi wannan haske yayi wannan rugugi aka bugi ko wani mota ko wani hadari ne ba ke ka tana ne dai to kuma ikon Allah karan fa yana tada hankali kuma hasken fa babban haske ne to ba dai mun dai ta muna sanje to mun ne mun abu dai muna ta to muna dai kuma mun sa dai gashi nan harka na jana'iza gaban mu na sutura to muna cikin yanayin nan har aka kai ga wannan aka je aka kai shi makabarta aka binne shi aka dawo an dawo kenan sai mota ta zo ta yan sanda ta fito ta gabar ta fito daga gabar daga nan ta fito ko da naje inda wannan jirgin cargo wato babban jirgi ya fadi bi ma'ana tudun cargo da suke wajen da take ban samu ko da wani karfe da zai nuna min tabbacin wani jirgi ya taba faduwa a wannan yankin ba kamar yanda kuke gani hakan ya sa ni koma ta ɗaya bangaren kamar yanda kuke gani a cikin wannan bidiyon inda kasar wajen ta kasance kanwa na tabbata kusan dai yanda daddanan kanwa yake a baki to haka gardinsa yake a baki da zaran ka sa kasan wannan gurin a baka zaka ji zartsi irin na kanwa hata itatuwa da ake noma irin su rake akan ji zartsin kanwa a jikin su a da dai wannan wajen duk fadama ne amma a yanzu babu ko da alamun ruwa face ruwan da na tsallake a lokacin da zan je ta dan cargo daga cikin garin Kaban ba an sauke ni ma daga kan kulakulai sai da nayi tafiyar kilomita kimanin 4 zuwa 3 a kafa kafin na kai da isa inda wannan jirgin ya fadi wannan waje yana da yanayi mai kyau da idanuwa za su so su gani wa kawunan su na so daukan muku hoto a wannan wajen amma ni ba ma abocin yin hoto bace shi yasa ban dauki hoto a wannan wajen kun ga yanayin kyansa ba da fatan dai mahukunta masana da ɗaliban ilimi za su yi abin da ya dace domin raye tarihin wannan wurin na tudun cargo ni ce taku har kullun Sadiqat Aisha Umar Meamalari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke.